Barka da yamma Dr. Zakir naik. Sunana Mary, ni Kirista ce kuma ma'aikaciyar banki. Tambaya ta a gare ka ta danganta ne da wata magana da kai. Cewa a duk cikin Bible ba a taɓa faɗin cewa Yesu Almasihu ɗan Allah ne ba. Don haka, bisa ga fahimtata da ɗan karatun da na yi, shi ne na ɗauko ayoyi guda biyu da nake so na kafa maka hujja da su. Kuma so nake ka bani ansa tare da kafa min hujjoji da ayoyi. Aya ta farko a cikin Matiyu babi na 3 aya ta 17 cewa sai ga murya daga sama tana cewa wannan shine ɗana mai ƙaunata wanda na yarda da shi. Aya ta 2 Yahaya babi na 3 aya ta 16 Allah ya ƙaunaci duniya sosai saboda haka har ya aiko da ɗansa ɗaya tilo da ya haifa. Kuma duk wanda ya gaskata shi ba zai halaka ba kuma ya samu rai madawwami. Gaskiya ne. ‘Yar uwa, bari na fara da gyara tambayarki. Kin ce ni na ce a duk cikin Bible ba a taɓa faɗin cewa Yesu ɗan Allah ne ba. Ni ban taɓa faɗin haka ba. Abinda na faɗa shine babu kalma ko ɗaya ko da mai ma'ana biyu ne wanda yake a cikin dukkanin Bible da Jesus alaihi salam da kansa yace ni ne Allah ko kuma ku bauta min. Ni ban taɓa faɗin cewa Bible bai ambaci cewa Jesus ɗan Allah ne ba. Abinda nake cewa shine kaf cikin Bible babu wata aya da take cewa Yesu da kansa kai tsaye ba tare da ruɗani ba ya ce ni ne Allah ko kuma ku bauta min. Idan har kika iya nuna min waɗannan ayoyi guda biyu a cikin Bible, wato inda Yesu kai tsaye yake cewa shi ne Allah ko kuma ku bauta min, yanzu nan zan zama Kirista. Yawancin Kiristoci sun ɗauka cewa don kawai an ce Yesu ɗan Allah ne a cikin Bible to shikenan wannan na nufin shi Allah ne. Ko kin san cewa a cikin Bible Annabi Adam ma ɗan Allah ne, Annabi Ibrahim ma ɗan Allah ne, Annabi Yakub ma ɗan Allah ne? Kenan su ma alloli ne? Idan ko haka ne, Annabi Adam ma Allah ne, Yakub ma Allah ne, Ibrahim ma Allah ne. Kin ga ko ba haka bane. Don haka idan kika buɗe Romawa shafi na 8 aya ta 14, kalmar ɗan Allah yana nufin wanda ke biyayya ga Allah ne. Don haka ni da ke da kowa da ke bin Allah za a iya kiran mu ‘ya'yan Allah cikin sauƙi according to Bible, babu wata matsala. Jesus Christ alaihi salam ya zama ɗan Allah ne saboda ya bi Allah. Kuma idan Kiristoci ma sun yarda da wannan to ba mu da matsala da su. Cewar ɗan Allah na nufin biyayya ga Allah kamar yadda yake a cikin Romawa shafi na 8 aya ta 14. Duk wanda ya bi Allah ko ke ce kike bi Allah ko ma waye ne to shi ɗan Allah ne, to wannan ba mu da matsala da wannan. Tunda dai haka ne Bible ɗin ma yake nufi, idan na bi Allah to ni ma ɗan Allah ne, idan kin bi Allah to kai ma ɗan Allah ce. Zuwa ga tambayar ki ta biyu kuma a Gospel of John shafi na 3 aya ta 16. Yawancin masu da'awar Kiristanci ina jin su suna cewa a'a Dr. Zakir naik, Yesu ba ɗan Allah ne gama gari ba saboda shi ne ɗa kaɗai da Allah ya haifa, wato begotten son. Sannan sai su kawo aya ta Yahaya shafi na 3 aya ta 16 cewa Allah ya kaunaci duniya kwarai, wannan yasa har ya bada ɗansa kaɗai da ya haifa, kuma duk wanda ya gaskata shi ba zai halaka ba kuma ya samu rai madawwami. To ga tambaya, menene ma'anar begotten son? ban ji me kace ba. Menene ma'anar kalmar begotten son? Yana nufin Allah ya bada ɗansa ga mutane. A'a, begotten baya nufin Allah ya bada ɗansa ga mutane. Turancin nan fa ke ma kin iya, ni ma na iya. Begotten kwata-kwata baya nufin haka. Idan na ce ke begotten son ne, yi haƙuri da katse ka. Yadda malaman mu ba maganan malaman ku ba, menene a turance yake nufi? Ke ba malama ba amma ai turancin ki yana da kyau. Yar uwa ki daina kame-kame, idan na ce miki you have begotten son me nake nufi? Na nufin mace ta sadu da mijinta kuma ta haifi ɗa. Saboda haka begotten na nufin haihuwa ta hanyar jima'i, wanda wannan daman aiki ne na halittu. Ta yaya zan danganta irin wannan aikin ga Allah maɗaukakin sarki? Ta yaya? Wannan ba zai yiwu ba. Wannan ne ma ya sa malaman Kiristoci manya-manya waɗanda suka wallafa Revised Standard Version na Bible suka ce wannan kalmar begotten kari ce, kirkira ce, ƙarya ce, sakawa aka yi. Idan kika duba Revised Standard Version, manya-manyan malaman Kiristoci ne guda 32 da suka fi ilimi tare da goyon bayan manya-manyan ƙungiyoyi guda 50 na Kiristoci, su ne ma suka cire kalmar begotten, suka ce ƙarya ce, kirkira ce, amma cire a cikin Bible ɗin.
kuma wannan Bible ɗin shine ma aka fi siya a duniya. Kuma fa ba musulmai ne ko kuma Hindu suka gyara wannan littafin ba fa. A'a, manyan malaman Kiristoci na duniya ne suka gyara suka cire wannan kalmar. Cewa suka yi wannan kalmar ta begotten. Asalinta ma kamar yadda take a cikin Yahaya shafi na 3 aya ta 16, kalmar asalinta kirkira ce, ƙarya ce kuma sakawa aka yi. Don haka yanzu haka an cire ta a cikin Bible. Don haka Yesu ɗan Allah ne kamar yadda Adam ya kasance ɗan Allah, Ibrahim ɗan Allah, Yakub ɗan Allah. Hakan na nufin ɗa na ruhaniya ne ko na kusanci ga Allah, amma ba ɗa na ɗan haihuwa ba, kuma shi ba Allah ba. Da fatan na amsa miki tambayar ki. Kika ce? Na gode sosai. To za ki musulunta ne ko a'a? To daman cewa ne idan kika kure ni zan zama Kirista. To tunda ni ne na kure ki sosai ki musulunta. Shin kin yi imani da cewa Yesu manzon Allah ne? Har yanzu da akwai abubuwan da nake so na fahimta. To ci gaba ai babu matsala. Me yasa wasu musulmai kwata-kwata ba sa son amfani da kalmar ɗan Allah ko su ga irin ana amfani da ita? Me yasa? Idan na amsa miki tambayar ki zaki musulunta? Gaskiya ne ai. Ina jin ai muna da musulmai da yawa a duniya. So ni ba da sunan musulunci zan shiga cikin musulunci ba, a kira ni musulmi. Wacce aikin ki kike so ya bayyana ke musulma ce ba ansa sunan musulma ba. Yar uwa kenan. Zuwa ga tambayar ki cewa me yasa musulmai suke kin amfani da kalmar dan Allah? Wannan tambaya ce mai kyau. Idan kika bude Alkur'ani yar uwa zaki samu yana da sunayen Allah guda 99 a ciki. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Hakim, mai rahama, mai jinkai, mai hikima. Amma Allah maɗaukakin sarki shine ya saukar da Old Testament da New Testament, daga ƙarshe kuma sai ya saukar da Last Testament, wato Alkur'ani kenan. A Last Testament bai yi amfani da kalmar abu ba. A yaren Larabci kalmar abu na nufin uba. Amma Allah bai taɓa amfani da kalmar abu ba sai Rabbu, kuma ta fi wuya. Rabbu na nufin Ubangiji mai kula, mai bada arziki. Allah maɗaukakin sarki ya yi amfani da kalmar Rabbu a matsayin siffarsa, saɓanin kalmar Uba. Me yasa? Saboda a cikin littattafan da suka gabata an samu sauye-sauyen fahimtar Allah a ciki, har suka ɗauki kalmar ɗan Allah a matsayin ɗa na haihuwa, wato begotten son. Yanzu misali, idan na ce maka kai ɗana, kai tambaya mai kyau ba, to wannan kalma ce mai kyau kuma kowa zai fahimta. Amma idan wani ya ce maka kai begotten son, yi tambaya mai kyau ba, to zai yi fushi. Me yasa? Saboda hakan na nufin ka nuna masa ƙarara cewa sai da na sadu da mahaifiyarsa sannan na haife shi. Domin begotten son yana nufin an samu ɗa ta hanyar saduwa, kuma nuna hakan ƙarara ga jama'a ai aikin dabbobi ne. Sannan kuma kalmar ɗan Allah kalma ce mai kyau, to amma yana kawo gurguwar fahimta. Domin gujewa gurguwar fahimtar ne yasa Allah yake amfani da ita a littafinsa na ƙarshe. Wannan shine kawai. Kuma haka nan muna kin amfani da kalmar ɗan Allah ne saboda mutane suna tunanin cewa na nufin Allah ne. Kuma babu wani Kirista da zaki ji yana cewa Adam ɗan Allah ne, Yakub ma ɗan Allah ne, to me yasa? Bible ya ce Yakub ɗan Allah ne, to me yasa ba ku ce shi ma Allah ne ba? Samsam ba za ka ma Jisu suna zancen Yakub ɗin ai shi ma ɗan Allah ne ba. Saboda an riga da an gina tunanin kuɗin akan cewa Jesus ɗin shine Allah. Alhali bai taɓa cewa shi Allah ne ba kamar yadda na faɗa a baya. Kuma Jesus bai taɓa lamuntan haka ba. Kuma faɗin hakan zakin Allah subhanahu wata'ala ne. Hakanan kuma canza maganar Jesus alaihi salam ne. Kuma ni abin da na ce shine idan Kiristanci na nufin wanda ke bin koyarwar Yesu alaihi salam ne, to mu musulmai mu ne muka fi bin koyarwar Yesu fiye da Kiristoci. Ko kin san me yasa? Idan kika duba Injilar Yohana, Yesu an masa kaciya a rana ta 8. Mu musulmai muna yin kaciya amma Kiristoci da yawa ba sa yin kaciya. Alhali Jesus ya ce dole ne a bi dokar Bible gaba ɗaya kamar yadda yake a cikin Matta shafi na 5 aya ta 17 zuwa 20. Duk wanda ya karya doka guda ba zai shiga mulkin sama ba. Sannan a cikin tsohon alkawari musamman littafin Leviticus a shafi na 11 aya ta 7 zuwa 8, a cikin daftarin shari'a shafi na 14 aya ta 8, a littafin Isaiah kuma shafi na 65 aya ta 2 zuwa ta 5, cewa kada ku ci alade, mu musulmi ba mu ci, su kuma Kiristoci suna ci. Don haka idan har Kiristanci na nufin bin dokokin Jesus Christ sau da kafa ne, to mu mun fi su biyayya ga Jesus. Bible ya ce a cikin Afisawa shafi na 5 aya ta 18 cewa kada a sha giya. Hakanan a cikin misalai shafi na 8 aya ta 1 an hana shan giyan ma gaba daya. Mu musulmi ba mu shan giya amma Kiristoci da yawa suna sha.
ba sa kiyaye dokokin Jesus kamar yadda mu musulmai muke kiyayewa. Don haka idan har Kirista na nufin wanda ke bin Yesu sau da kafa ne, to mu ne Kiristoci fiye da su kansu. Don haka idan kika karɓi musulunci, ke za ki fi zama Kirista ta hakika fiye da Kiristoci da kawai suke ɗauke da suna. Ina jin ki 'yar uwa. Zan iya wata tambayar? Ai ci gaba, karki damu. Ba da niyyar musanta ko cin zarafin ra'ayinku ne ke tambaya ba. Ba ke ko 'yar uwa, game da tambaya ke abun karɓa ce, kuma ina son haka. Kawai ki bincike, bari na faɗa miki, idan mutum ya ce miki wannan abu shine yafi, to sai ki bincike. Wannan shine aikin hankali, wannan haka ne. Don haka tambaye ni, ki musa ni, ki karyata ni, ki tabbatar da abin da kike bi har sai kin fahimce ni sannan ki karɓa. Don haka kawai ci gaba. Ba zan ma taɓa gwada yin wani abu kamar haka da gangan ba. Manufar yin tambayoyina su ne domin a samu ƙarin sani don in tabbatar da abin da nake bi daidai ne. Wannan shine kawai. Na gode ƙwarai. Yar uwa ki kowace irin tambaya babu matsala fa. Muna maraba da ke ƙwarai. Ko yaya niyyar ki take, niyyar ki tana da kyau ƙwarai. Amma sai na ce ko da niyyar ba ta da kyau babu matsala, balle ma na san niyyar ki tana da kyau. Yar uwa za ki iya yin kowane irin tambaya, kuma ba lallai sai kin karɓi musulunci ba. Babu wanda zai tilasta miki. Alkur'ani ma yana cewa la ikraha fid din, babu tilas a cikin addini. Don haka kada ki yi tunanin idan na baki amsa sai lalle kin karba. A ranar alkiyama kawai cewa zan yi na bada hujja, na bada amsa. Na gode sosai. Yawwa muna jin ki. Ka ce mu musulmai mu ne muka fi zamowa Kirista akan Kiristoci. So cikakken abin da nake nufi shine idan kalmar Kirista na nufin mutum wanda ke bin koyarwar Annabi Isa alaihi salam, mu ne mafi zama Kiristoci fiye da Kiristoci da kansu. Amma wannan magana ba maganar mutum mara sani ba ce, wato ba magana ce ta wacce ba ta da ilimi ba, sai dai wacce take da ilimi game da musulunci da kuma Kiristanci. To ai zaki iya tambayar Doctor of Divinity. Za su faɗa miki gaskiya ne ko a'a? Wannan shine yar uwa. Na gode sosai. Ne tambayar? Tambayan dai shi din ne, me yasa musulmai su ne ya kamata su fi zama Kiristoci akan Kiristoci? Yar uwa ta ce me yasa na ce? Ina nufin a irin nawa tunanin me yasa kuma musulmi zai kira kansa da Kirista? Me yasa? Saboda muna son Yesu alaihi salam, muna son sa fiye da ku. Muna son sa kuma muna girmama sa, kawai dai ba mu bauta masa ne. Dalilin da yasa na faɗi haka saboda ina son Jesus alaihi salam. Ina girmama shi, ina son sa amma ba na bauta masa. Saboda bai taɓa cewa na bauta masa ba. Idan da ya ce na bauta masa ne da sai na bauta masa. Wannan ne yasa na ce idan kalmar Kirista na nufin mutum wanda ke bin koyarwar Annabi Isa alaihi salam ne, to mu musulmai mu ne mafi zama Kirista fiye da Kiristoci da kansu. Saboda muna son sa, muna girmama sa kuma muna yi masa biyayya. Ina fatan na amsa tambayar ki. Na gode sosai. Muna neman alfarmar ku danna mana subscribes a YouTube. Mun gode.